السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأقرنا بنور العلم. اللهم أفتحنا فضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وأقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك الكريم بالحق رب العرش العظيم. Yan uwana ya cikin gida wannan majamu'a ta mai albarka da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah yan uwa. Wato ya kamata dai mu kawo muku ma'ana shi ma wannan na kasuwa insha Allah tunda mun ji mutane suna ta tambayar mu to gwara dai mu sakarwa kowa wato ma'ana kowa ya amfana da shi kenan. To yan uwa insha Allah ga wani shi ma wani sirri da yardar Ubangiji na kasuwa ne kuma in aka yi shi da yardar Ubangiji za a samu nasara kuma za a samu dacewa sabida kamar yadda muke gaya muku ne duk abin da kuka ga mun kawo muku gidan nan to insha Allahu in Allah ya yarda ba kwanto a ciki muna da yaƙinin yana yi duk abubuwan da kuka ga mun kawo a cikin nan sabida kamar yadda muke gaya muku ne ba ma kawo abu cikin gidan nan sai mun gwada shi mun gani mun ga abu yayi tukunna. Sai dai in dai kai ne ma'ana ba ka da ƙarfin mustajabar abun shine dai to shi kuma dama aiki irin wannan bai kamata a ce mutum ya yi sau ɗaya ya yi sau biyu ba ya bari ba. Sai ya yi ta yi dai ma'ana ya ɗan jarraba tukunna ya gani to shine mutum to zai iya kuma canja wani al'amari ko kuma ya tuhumi kansa. Sabida wato ma'ana za ka ga mutum yana ta wani abubuwa haka abun ya ƙi cinyewa ma'ana kenan yana ta ya rubuta abu amma shiru kake ji. To gaskiya ana samun rashin ƙarfin mustajaba a tattare da wanda yake aikin. To amma shi ma ƙarfin mustajaba shi ma samunsa ake yi. Shi ma samunsa ake in dai kana so ka ma'ana kana yin abu ka ga yana tashi akai to gaskiya shi ma akwai laƙanin da mutum zai sha ko kuma yana amfani da shi ko turare ko kuma dai duk abin da ya kama da haka kana yin turare da yonin laƙani to za ka ga ƙarfin mustajabarka tana tashi da yardar Ubangiji insha Allahu. Sabida daman bai kamata dama ai in dai mutum zai uzuri wato ma'ana kafin ka fara wani uzuri ka nemi na ƙarfin mustajaba tukunna. In dai kana so ka yi aikin da kanka to ka samu na ƙarfin mustajaba to da yardar Ubangiji sai ka ga kana buga abu aikin nan ya tashi insha Allahu ko ba haka ba. Shine. To wannan dai kar mu dai cika ku da surutu wato na kasuwa ne. In dai kai wannan kan kasuwancinka to da yardar Ubangiji za a samu nasara. Shine ana rubuta shi kamar da kuka gani ɗin nan hatimi ne ga shi nan ana rubuta shi. In aka rubuta za a yi ta rubutawa ne shi wannan ba adadi. Adadin kawai shine sai dai in har ka gaji da rubutun kuma za a yi laya. In aka yi laya insha Allahu in aka yi laya za a lanƙaya ko a ƙofar shago ko kuma in mace ne wanda take cikin gida to za ta iya buga a ƙofar ɗakinta sai ta lanƙaye ko kuma tana sawa a cikin kayan da take sana'ar. Insha Allahu wato wannan za ta ga jama'a da yardar Ubangiji kuma kasuwancinta zai bunƙasa da yardar Ubangiji in Allah ya yarda. Amma fa in an yi don komai sai da jarrabawa. Yan uwa kar mutum ya ce ya gwada wannan ba a samu nasara ba kuma ya ce wai don ya ga wani ya ce ba zai gwada ba. To wannan gaskiya shi ƙasan Ubangiji yana jarraba wato bawansa ne ya gaya zai ci gaba da yi ne ko kuma a'a zai haƙura. Kaga in ka haƙura ka ga ba ka ci jarrabawa kenan ta wajen Ubangiji. To gaskiya dai ana samun wannan matsaloli da dama. To yan uwa sai a daure wato ma'ana a jarraba. In aka jarraba da yardar Ubangiji za a ga fa'idar abun. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya taimake mu. Allah ya sa kuma duk abin da muka saka ana amfani da shi sabida mu samu lada.